Latin mai gida Alhaji. An zo lafiya? Sai da zuwa. Yanzu ba dan Alhaji. Mai bo san da aiki. Ai mutum da star Allah za mu dan fita yanzu insha Allah. To dan Alhaji yanzu za a mutu da star. Yanzu-yanzun nan za a mutu da star dan Alhaji. Yanzu-yanzun nan za a mutu da star dan Alhaji. Yanzu-yanzun nan. Da kai ne mutumi na Abarala. A to ga ne yanzu-yanzu da akwai sayyara a hannu. Yanzu zan shigo wallahi. Yanzu-yanzun nan. Masu ganin sun fi mu ya kasuwa. Ana nan to ya kasuwa. Masu zaman kallayi ya kasuwa. Ana nan to ya kasuwa. Masu gani ba bari ya kasuwa. Ana nan to ya kasuwa. Masu ganin sun fi mu ya kasuwa. Ana nan to ya kasuwa. Masu zaman kallayi ya kasuwa. Ana nan to ya kasuwa. Masu gani ba bari ya kasuwa. Ana nan to ya kasuwa. Masu ganin sun fi mu ya kasuwa. Ana nan ya kasuwa. Yan uwanmu kamar kanmu. Kamar kanmu. A haka ne Allahu zai ji kanmu. Kar ka je kana maganan yar wasu, kar ka manta kai ma na da yan uwa, kar ki je kina ta zagin yar wasu, kar ki manta kai ma na da yan uwa. Duniya labari ne, wata rana ba labarin ka. Duniya labari ne, wata rana ba labari. Ya kasuwa. Masu ganin sun fi mu ya kasuwa. Ana nan. To ya kasuwa. Masu zaman kallayi ya kasuwa. Ana nan. Ya kasuwa. Masu gani ba bari ya kasuwa. Ana nan. To ya kasuwa. Masu ganin sun fi mu ya kasuwa. Ana nan. To ya kasuwa. Masu gani ba bari ya kasuwa. Ana nan. To ya kasuwa. Masu ganin sun fi mu ya kasuwa. Ana nan. Kasuwa bayani akan ku munafukai na zo kanku gulma ta zamto aikin ku ba ku ganin abin cikin ɗakin ku duk bawa da irin ailayfin sa ka ji tsoron harshen ka dan kaifin sa kuna yi da mutun ina dadin sa cin naman dan uwa ina zakin sa da magana yar makota kakkariya wai wani yazo ya dauke ta wai wa zai aure ta Allah ne gatanta ya kasuwa ana nan to ya kasuwa to yan uwa maza da mata kasuwa yara halayen mu mu daina munafurci ya kasuwa a daina zama ana maganar makota ya kasuwa wacce take yin aure ana gulma ana sa ido ya kasuwa sai